lallai kina da kyau sannan kuma kin iya tafiya, amma sai dai ni na barranta da su. Abin da suke nufi ni na bambanta da su. Ni ina neman kyau ne wanda baya gushewa kuma baya canza, kana kuma baya tsofewa. Amma ni ina neman kyau ne wanda baya tsofewa kuma baya gushewa. Wannan kyan bai wuce na masa laƙabi da ɗabi'a da kuma kyan hali ba. Kowa ƙudurinsa ya faɗa. Wani ya ce kina da kyau, abu ne da yake gushewa. Wani ya ce yana son ki domin kyawun tafiyarki, kenan idan suka gushe sai ya dawo ya daina ƙaunarki. Ban ce ki zaɓe ni dole ba, ni ba tarin kuɗi ne da ni ba, sannan kuma ba ni da mota, kuma ban miki ƙarya ba. Amma sai dai cewar Allah bai hana ni wani abu ba, shine ya bani hankalin da zan gane daidai. Ni cewa ina son ki domin kyawun ɗabi'arki. Yayin da ɗabi'arki bata gushe ba, zan ci gaba da ƙaunar ki har abada. Sa'an nan mazaje suna ruɗar ku da zantuttuka na ƙarya. Wani ya ce ba zai iya rayuwa da ke ba in babu ke ba. Wani ya ce saboda kyanki ya so ki. Ba na ce ki zaɓe ni ba, kawai dai ina so ki fahimci wane ne masoyinki na gaskiya. Gaskiya na gane, kai ne masoyi na gaskiya, saboda ka zo da soyayyar da ba ta tsufa. Kai ka cancanta na yi soyayya da shi, kuma kai ne masoyi na gaskiya. To masha Allah, na gode Allah wanda ba wayo na bane ko dabara ta ya datar da ni daga wannan baiwa. Na gode.